السلام عليكم يا جماعة المسلمين. دكان يبو دا غوديا سن تبتا ga Allah madaukakin sarki wanda ke da sunana sunaye kyawawa da sifofi wanda suka daukaka ga kowace irin sifa don ba irin tasa yana da kuma ni'ima girma da ni'ima da daukaka ba irin tasa shi ya halicci ma'aluk abin halitta duk gaba ɗaya da mutane da komai kuma ya gwargwaje ta daidai iya tsarin sa ya kuma ƙawata ta sa'annan ya shar'anta mana shari'a da hikiman sa yadda kuma yake so ya cika ta ya kyautata ta mun shaida ba wanda ya cancanci abauta masa sai Allah shi daya ba shi da abokin tarewa sai da shugaban manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne Allah ya aiko shi ya zama rahama ga halittu baki daya rahmatan lil alamin sannan abin koyi ga masu aiki wanda Allah ya yarda da shi sai sun yi koyi da shi wannan da aka aiko innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula Allah ya kara masa tsira Allah ya tsira ya dada ga bawansa manzonsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da tabi'aina da wanda suke bin tabi'ai da kyautatawa zuwa ga ranar tashin alkiyama sallamawa mai girma mai daraja mai yawa bayan wannan musulmi mu ji tsoron Allah shine maudu'i kullum taqwallah mu kare dokokin Allah ya ku musulmi mu ji tsoron sa mutukar tsoron sa kada mu mutu sai face muna masu mi kauya da abin da Allah ya tsara mana mu ji tsoron Allah cikin dukkan ayyukanmu da dukkan fili na rayuwa da Allah ya bamu mu ji tsoron sa kada mu ware wani lokaci karan kanmu mu ce a sa'annan mu tsarkaka ibada zuwa gare shi shi daya shi kada ake ma kuma yanda yace ayi za a yi kuma za a yi ne dan shi shine ikhlasi musani asalin addinin musulunci da gimshikin sa shine kadaita Allah da bauta sa'annan da rataye zuciya ga wani abin da ba wannan ba banda wani ba shi ba to kada ka rata zuciyarka zuwa ga wanda ba Allah ba sa'annan da bauta mu Allah kaman yadda hamshakin malami al-Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yayi bayani ya fitar yace abinda ake ce masa ibada ismun jami'un ko ince tsoron Allah suna ne wanda yake tattare ga duk ya tara duk abin da Allah yake so da abin da manzon Allah kuma ya yarda da shi da daga abin da zaka fada Allah ne yace ka fada haka kuma abin da zaka aikata a zahiri haka Allah yace da batini ma haka Allah yace ita ce kuma abin da zaka aikata Allah ya shar'anta mana cikin littafin sabuwaye akan arshin manzonsa mai karamci mai girma jama'a musulmi mu ji tsoron Allah Allah yana cewa bai halicce mu ba sai face don mu zo mu bauta masa a duniya kawai baya son kuɗi baya son yawan jama'a majority baya son a karfafe shi a ƙara mai ƙarfi Allah shi adda ƙarfi shi ne mai ƙarfi shi ke ba da ƙarfi saboda jama'a mu yi ƙoƙari akwai abubuwa a gabanmu ba zan tsawaita ba Allah zai tambaye mu ranar tashin alkiyama daga ita wannan rayuwa da muka yi a duniya saboda shi ya dace mu ambaci
abinda yake wajibi ne na tsari wanda aka tsara mana da tattali abinda zai zama mana mai kyau yau ya zama mana mai kyau gobe sa'annan da zaban shugabanni masu tsoron Allah wallahi in ko dangin ka ne inda ba tsoron Allah ba da baya kai masa addu'a ka juya amma sai kai sai kai sai kai kullun kanmu na dukan bango wanda ke jin tsoron Allah aka auna wannan yana ji aka wani ya dara wani yana da kunya wani yana da takawa shike sai a zabe shi Allah ya bashi Allah ta ya shiriko kuma wani ba mushriki bane wani baya tsafe tsafe wani baya gore kan mutane ai kisa ala mu ji tsoron Allah mu yi abubuwa wallahi karewa za mu yi ka kashe don wani Allah na jiranka ka bata wani ka zubar da mutuncin mutane kai ihu ka hada gari ka hana mutane tsakam saboda mutun daya ba Allah ba ba manzon Allah ba ba sahabin manzon Allah ba haba mala akwai tunani a ciki duk wanda zaka ce sai yayi to in an ganshi ma a san a'a wannan mabiyin Allah ne mai tausayi ne zai zo yayi ya gyara muku gari yanzu mutanen da suke yin ina kake ganin su tunda aka fara shekara nawa wa ka gani anan titi yau daga yau zuwa gaba zaka ga mutane iri suna zuwa saboda dadin jiya ya kusa karewa ba mu da hankali ne shugabanni as-sulaha salihina ke na gargari wanda suke tsaida adalci da kyautatawa za su tsaida adalci tsakanin al'umma gurgudun yadda Allah ya shiryar subhanahu wa ta'ala shi ya kamata mu zaba a cikin shari'ar musulunci idan ka lura ma ba waiwayonka saboda kai baka kawo wani abubuwa mai ban tsoro sai ka tsaya ka ce ayi addu'a ba za ka ce a yanka shanu ba za ka ce a yanka jaki ba ba za ka ce a je abinda wani abu jeji da kaza kaza ba mai zuwa wurinka ka huta wanda ya dace Allah ya bashi ya tafiyar da al'umma amma maka addu'a dan ka je kai wani abu ya zama ni ne sababi ba zan yi shi ba sai dai in an lulluɓa gwado cikin abin nan lauje cikin zani ban sani ba amma da sani na da wayo na da musulunci na da komai na kuma jan zabe mutumin da zai wahar da mutane la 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 ana iya gane wannan wajen rikon addinin mutum yanda yake addini yanda yake mu'amala da mutane ba sai ka bincike shi ko ka shiga da'a a lura yanda ake mu'amalar mutane wannan nan ana ganin sa janaiza zai zo wani baya da lafiya zai zo ana magana wanda ake neman jama'a kaza yana da kokari ko kuma sai aiko amma wanda yake zauna shiru wallahi muna da hankali wanda zai kyauta Allah kyautata masa muna nan tsaye tsayuwar mai daka za mu yi addu'a insha Allah Allah ya zaban mana wanda yake kyakkyawa kuma Allah ya ba mu ƙarfi muna da yawa ga mu nan mutane suna jin magana mu amma ba za mu yi damfara ba insha Allah azabin mu'minai salihina masu aminci masu gyara masu aminci ko wani abu yana nan ana yi jama'a ya kamata ku lura wai wani ne yana da damar yi wani aiki da an ce ya kamata ranka idan dai ka zo ka masa ya ce wannan na federal ne federal ba za ka iya sa kokarinka ciki ba in ka sa kokarinka federal ba za ta biya ka ba muna da wayan wannan a Bauchi ai wane ne Mu'azu ba ya gyaggyara Bauchi ba ba an biya shi ba ka ce sai gwamnati ina ruwan gwamnati da fatasko ina ya san maka wani fatasko shi ne yana shugabanci kai da aka baka yankin wurin ka kula da mutanen wurin mana ka gyara musu wurin ka ba su natsuwa da kwanciyar hankali
ka gyara musu titi, ka gyara musu ruwa, ka gyara musu fitilu. Yanzu ga fitilun nan da aka sa ya gyara hanyar nama duk sun mutu. Wurin wa ni zan kai kara, wurin wa kai zaka kai kara. Da dare ya sai kaga ɗaya ya kama can, ɗaya ya mutu can, ɗaya ya kama can. Abinda bai kai abinda zaka saka hancinka ba. Kuna nan kuna tara kudin da ba za a bar ku da shi lafiya ba. Kuna kwance gida gaban kuna faduwa. Kana da biliyon kaza baka son a sani. Jama'a mu ji tsoron Allah. Kada ɗayan mu yayi jinkiri wajen zaben mutanen kirki amintattu, saboda yazo shugabanci aminci zaman lafiya wajen shugabancin gari. Gari ya zauna lafiya, gefen gari ya zauna lafiya, mutane su zama suna cikin natsuwa da kwanciyar hankali. In hankalinsu zai tashi, shi ma hankalinsa ya tashi. Ana nan baka san wane ne yake ta kai kawo ba ce, "Ah, shugabanku ne na gefen nan kaza kaza." Allah ya sa albarka, san barka. To haka ake yi siyasa, ba ana zama bane ai shiru. Mu tashi mu yi siyasa, mu nemi mu zabi mutumin kirki. Allah ka zaban mana mutumin kirki. Allah ka kawo mana hutu. Allah ka ba mu nutsuwa. Allah ka raba mu da firgici. Allah ka raba mu da tsoro. Allah ka kare mu, ka kare dukiyoyin mu, ka kare zuri'an mu, ka kare ƴaƴan mu, ka kare mana garin mu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.